gidan nan da abun faɗe yau dai gashi ina gani na sa'afa yake bidar ya ɗaura mini aure ba zan so haka nan ba. Da komi rannan da kamun miya na sha na ji da tsani ƙwarya ta mu ƙwarya ka kauce bar kaimi matsacin huhu lahu ni ne huhu lahu ya kai ne huhu lahun da wa za ka yi aure. Ni ne gundura zo ki so ni baby kyakkyawa in ba ke ba cikin garin ka ba na san kowa ki ba na haɗin kai su ta kanki mini yawa zan tashi na ragwagwata ta hobi nake zo mu je shirya akwatina a taula mana aure. Ka kauce ni ba ni san ka san ba ka wanka ka canza tunani ka bar zaton mazan soka mai wanki da kuka ka bar na kwanyayyar baka na lura ka zafafa ka canza karka zurfafa guda babu maza garin gaban san ka da aure. Sallama ne mace farko gaban ango sai da sallama shi ya karko amfanin auren cikin sani ne na farko kisan alhaji ne da shi muna tara a farko shi ya ban izini na zo na da nake da aure. Shidan Allah yana fama da kaya ɗaya tsami kake banguri matsacin nan da abun faɗe yau dai gashi ina gani na sa'afa yake bidar ya ɗaura mini aure ba zan so haka nan ba. Kafira masa yau gidan an ba ke gawa Tiga ne na ki wuri siro ba na yawa Ni ne ke son ki da aure ni yo ni ke gawa Sidaki zai baki ni mai so ya fi mahajini Na so ki fahimta ki zo yo mi aure. Wama zai aure ka dakata yaro kaji kai dai gode kaji kake da fuska ga kurji batun kai na zai kisan kwakwalwa har hanji kai bare ne dai kaji yau dai ban maka agaji wai ma me ko ka zo da shi kake son mai aure. Dike gyara fure fulawa ba fuware ni kuma gani hajiya muna son mi aure Kone ki da tattara amince mi aure Kirkice yin dakata ki dege da mushakata Ki sani akan gaben masoyin ki daure Allah daure. Me zan yi da kai na gwara hancinka da girma daure fa ka koya Hausa ya faye maka dama ni ban kaunar ka yanzu ma ka ga alama kana mini gyaran fure jawabin ka na tansire ni dai ban da bukatar a ce za mu yi aure. yawwa dacewa ai aso da kauna ba kariya da zarar na ɓata rai ki ɗauke ni ki goya ki manta kulkule ki ɗora ni a baya ki sanya ni a mota ki kunna mana AC ga
ga direba kwararre babban yaro da babban yarinya ban zaɓi dogaye ma sai kai ƙarami shi dan Allah. Gidan nan da abun faɗi yau riga shi ina gani sai na san abba yake bidar ya ɗaura mini aure ba zan so haka nan ba. Da wa za ka yi aure? Yoyo mai yore. Da ban san ka da aure. A ɗaura mana aure. Da wa za ka yi aure?